annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa ran sallah yana zaune ga manya-manyan sahabbai daga wasu wurare sun kawo masa ziyara ana ta gaisawa an zo abin da ana annabi gaisuwar sallah haba malam ba sai annabi kawai ya ga wani yaro ba yana bin gefen hanya yana kwalla kuka yana ta kuka annabi ya kalli yaron nan sosai ya ga yaro yana ta bin gefen hanya yana kuka sai annabi ya kyale mutanen nan ina zuwa ya tashi ya bi yaron nan ya tarbo shi ya ce kai yaro yaya aka yi yau gashi sallah kowa na murna kai kuma kana kuka sai ya ce ya rasulallah ni bani da rigar sallah. Baka da rigar sallah ya aka yi baka da rigar sallah ya ce babana ya mutu shaban da rigar sallah. Annabi ya kama yaron nan ya rungume shi ya yi kuka ya ce kana so in je in haɗa ka da Fatima ta zama yayakka ka rika shiga gidana duk sadda kake so ya ce ina so ya rasulallah. Annabi ya kama yaron nan bai kyale yaron nan ba sai da ya ga yayi dariya sai da ya ga yayi murna shi ma yadda yara ke murna ya dawo yana murna. To amma ka auna saboda haka kaga mutane babu abu kana da shi. Na taba gaya maku nan fa masallacin juma'a ne nike magana irin wannan. Wani ya ce wani yana da kuɗi yana da wadata ya tashi ya biya ma iyalansa gaba ɗaya za su tafi umra kawai sai ya zo yi ma makwabcin shi wai hakkin makwabtaka assalamu alaikum makwabci ya fito na zo ne mu gaisa in ma sallama gobe in Allah ya yarda za mu tafi umra dukkani da iyalina. Makwabcin nan ya ce to kada Allah ya dawo da ku lafiya ce kada Allah ya sa ku je ku dawo lafiya. Ya ce yaya haka? Ya ce haka in ka san hakkin makwabtaka na kai man sallama in za ka tafi baka san hakkin makwabtaka ba na yau kwana na 7 ni ban ɗora tukunya a gidana ba baka san wannan ba kuma ba kana gani ba kana wucewa da safe kana ganin yara na ba sa zuwa makaranta an koro su sun fi wata ɗaya yanzu na gaji na ce su haƙura su zauna a gida sai wannan ne ka sani za ka tafi kai man sallama amma ba ka san ci na ba ni kwana na 7 yau gidana ba ɗora tukunya ba kuma ga 'ya'yana na wata ɗaya ba sa zuwa makaranta kana gani ba kana ganin su a kofar gida ba sadda kake kai naka da sadda kake dauko naka ba kana ganin su ba to dan me zan ce ka je kada Allah ya dawo mana da kai. Mutumin nan Allah ya sa yayi shiru ya kalli abun nan da gaske ne fa ya ce da gaskiyarka kaga yana da hankali sai ya koma gida ya dauko daurin 50,000 da buhun shinkafa ya ce to ga wannan ya ce to yanzu kan Allah ya dawo mana da ku lafiya. Wallahi na gaya maku a aikace zuwa wanda suke nan ai suna naka gaya min a masallaci Alhaji Sani ai kana nan ko haka zuwa gaya maka ce ga abin da ya faru a wajen makwabcinmu kaji to auna. Na taba jin wani malami yana bada misali kuma ni ma na san wani amma bari mu bada na wancan. Ya ce wani mutum ne akwai wani alhaji a makwabcinsu yana da kuɗi malam shi kuma yana da abinda zai ci ma ya gagara gida gashi da yara 'yan mata sai an sa rana a daga sai an sa rana a daga wani ya kasa hakuri an daga sai hakura kawai tafi ashe abinda za a dan sai masu gado ko dan wani abu ne babu ana ta jira ko Allah zai kawo in Allah bai kawo ba ƙara daga Allah bai kawo ba ƙara daga ran dai mutumin nan ya ga daga wannan tayi yawa sai tashi